manzo Allah ka agazawa bayinka dan hana da farin tsoho. Tarihi ya nuna hijiran manzon Allah barinsa ga Makka daɗa mutan Madina sun karɓe shi, wanda ita ribe shi shine hada da farin tsoho. In Allah ya baka, in ya sa ka samu, ka aikata alheri da sanin darajar jama'a kamar hana da farin tsoho. Hana da farin tsoho ya bi ma iyayensa, ya kyautata wa iyayensa. Ranar rasuwar Haladu gashi nan an mai wanka, an haɗa alfabaci, an mai sallah, an kai shi turabi nai. Ina kuma sauraya nai, ina maƙiyan Haladu da mu da shi wallahi Allah. Ina maƙiyan Haladu da ku da shi wallahi Allah, kun ban bai kwana. Tarihi ya nuna idan yau ai mu ne, gobe ku ba mu ba, sai mu bar wa 'ya'yanmu, mu bar wa. Tarihi ya nuna Allah na roƙe ka albarkan manzo Allah ka agazawa bayinka dan Allah da farin